Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman daga taskar bincike ta 3-Star Movie. A wannan karan mun zo muku da labari ne na nasarar da jami'an tsaron Najeriya suka samu akan 'yan kidnapping, ma'ana mutanen da suke yin garkuwa da mutane. Hakika wannan nasara babbar abar alfahari ce ga mutanen jihar Sokoto da mutanen gabashin jihar Sokoto, domin a nan ne wannan nasara ta tabbata. Kamar yadda kuke gani, ga sunan an kama su Kacalla, Duna duka sun zo hannu. Kuma cikin wannan nasara da Allah ya bayar, nasara ce ga mutanen Najeriya ga baki daya, ba ma ita kanta jihar Sokoto ba. Allah madaukakin sarki muna roƙonsa da ya ƙara datar da mu, ya ba mu nasara a haɗin kan wannan ƙasa da duk wasu miyagu. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen su baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Duna Kacalla, wanda ya addabi gabashin jihar Sokoto da kewayenta, wanda aka kama shi da yaransa kimanin mutum 30, duka sun zo hannu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan da kayayyakin aikinsu dukkansu sun shiga hannu. Muna taya kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya murna wannan nasara. Kamar yadda kuke gani, za mu ci gaba da kawo muku labarai kala-kala daga wannan tasha tamu ta 3-Star Movie. Ku kasance da wannan shiri na taskar bincike. Yauwa, idan wannan shine karinmu na farko na haduwa da ku, to ku manta ku mana subscribing, ku danna ƙararrawa